Ta gefe guda kuma a bikin Abdulrazak Sultan wato Sultan Masarautar Basra Hamisu ya je fuskar shi a kwakwale. Ya je bikin Sultan Abdulrazak ne wanda aka fi sani da Sultan Masarauta domin kuwa sanda ya je bikin an ga fuskar shi duk kwalaje haka, wasu suna cewa balitan ne, wasu kuma suna cewa shafa mai ne, wasu kuma suna cewa dai kawai cuta ce, amma dai gaskiya magana gaskiya fuskar Barika ta ɓaci ta yi baki sannan kuma duk kwalaje sun fito a ciki sai ga cewa wani ibtila'i ne ya fara da shi. Kun ga dai hoton dai ga hoton nan sannan kuma mutane sai social media a ta abin hita da yake, wasu su ce ruwan zafi aka watsa mai, wasu su ce gobara ce aka yi, wasu su ce dai haɗa mota yi, ga nan dai abubuwa dai kala kala dai, wasu su ce man ne bai karɓe shi ba. To wannan shine Allah samu dace, amin summa amin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon sai ka taɓa alamar ƙarar sanarwa da nan ka dana subscribing domin samun ingantattun shirye-shiryen mu. IB Top Film ta kuci sai an jima ku. Run. Run.